Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa. Mun buɗe sabon channel mai suna Northern Noto. Mun buɗe ne domin faɗakar da mutane akan abubuwa da dama, mu wayar da kan mutane kamar yadda kowa ya sani. Muna muku maraba da zuwa cikin wannan shafi mai albarka. Kamar yadda kuka sani, mun kiro shi ne domin faɗakar da jama'a akan abubuwa da ya shafi kuɗi. Me ya kamata ku sani game da mu 'yan Northern Noto? Mun kirkiri wannan shafi ne domin faɗakar da mutane akan yadda za su kula da lafiyarsu, kariya da dai sauransu, da abubuwan da ya shafi da ake tattalin kuɗinki, da kuma yadda za ki nemi kuɗi ta hanyar sadarwa yanar gizo kenan da wayanki ko kuma laptop naki cikin sauƙi, kina zaune a gida ba tare da kin fita waje ba. Abin da muke so mu cimma shi a wannan shafin shine, muna so abu na farko shine mu koyar da mutane yadda su kula da kansu a rigakafi, abin da ya shafi rashin lafiya, ƙananan kuma rashin lafiya da yake faruwa a cikin jama'a, abubuwan da ya kamata na kariya mu, da kuma yadda za mu kula da tsaftar jikinmu da na muhalli da dai sauransu gaba ɗaya. Abu na biyu kuma wanda muke son mu cimma shine mu koya mutane yadda za su yi tattalin kuɗi, especially a wannan zamani. Yawancin mu ba mu san yadda za mu yi mu tattali kuɗi ba, saboda ba a koyarwa a makaranta, balle mu ce sai dai ka koya a wajen iyaye, yayu ko wani abu. To wani kuma ba lallai yana da yayu ko kuma wani abu, don yanayin halin rayuwa da ake ciki ba lallai ne mutum ya iya ya yi tattalin kuɗi yadda ya kamata ba. Wani ma bai san ma yadda ake ba. Shine mun ɗauki aniyar cewa za mu koyar da mutane yadda su yi tattalin kuɗinsu cikin sauƙi ba tare da sun takuru ba. Abu na uku kuma shine yadda za ku nemi kuɗi ta hanyar yanar gizo, irin ƙanana, ba wai lallai irin side hustles ne wanda za ka na yi domin samun wani abu ɗan kuɗin canji haka nan, saboda yanayin rayuwa yanzu abu ɗaya ba zai rike mutum ba. Kana kasuwanci kamata ya ka haɗa da wasu abubuwa da duka. An kana aiki ma ya kamata ka nemi wani abun da zai ɗan taimaka, saboda yanayin rayuwa ya tsada, kuɗi kuma bai isa a abin da ya kamata. To idan har muka rike abu guda ukun nan, za mu cimma yanayin damuwan da muke gani zai ragu. Kamar yanzu misali a ce yawanci a asibiti in ka ga marasa lafiya, a ce mutum kana so ka taimake shi, kana abu ne amma ba kuɗi. To idan ka ɗauki kuɗi ka ba wannan, wancan za ka ba shi kuɗin, ka ga ba za ka iya duka ba, saboda kai ɗaya ba za ka iya ba. The only way ɗin da za ka yi ka ba mutum yau ki ba shi kuɗi, idan ya ƙara ki ƙara ba shi kuɗi, zai a'a. The only abin da ake ki nuna mutum yadda zai sami kuɗi. To kuma kafin mutum ya sami kuɗi sai yana da lafiya. To shine abu na farko yadda zai kula da irin ƙananan abubuwa da ya kamata ya sani game da lafiyar shi, da yadda zai kula da jikin shi da dai sauransu, da yadda kuma zai tattalin kuɗin da already yake da shi, da kuma yadda zai nemi wani ƙari a kai. To abu na gaba kuma yadda za mu raba shirye-shiryenmu zuwa gida biyu. Mun raba shi, akwai fannin lafiya da kuma fannin kuɗi. Fannin lafiya shine abubuwan da ya shafi kamar yadda ake kula da kanki, yadda ake kula da tsaftar jikinki, gidanki, muhallinki, yadda za ki maganin ƙananan cututtuka da yake damun yara, da abubuwan da ya shafi yara from haihuwa to abin nan, da kuma ƙananun rashin lafiya da ya kamata mu yi magana a kai. Abin da ya shafi fannin kuɗi kuma shine yadda za mu yi mai tattalin kuɗi, yadda za mu ajiye kuɗi, yadda za mu haifar da kuɗin mu ya dinga hayayyafa, da kuma yadda za mu nemi shi kuɗin kansa ta hanyar abu bukata. A cikin waɗannan abubuwa, in kana wasu group namu, idan lokacin da abin da ya shafi kuɗi ko lafiyar mu, idan an zo topic ɗin da akwai abin da ana saida ko kuma wani abu, za mu iya sanin mutum da shi da sana'ar shi. Idan mun zo abin da ya danganci sana'anka, to za mu expecting naka ka ba mu ƙarin haske da kuma bayani, saboda kai gwani ne a wannan fannin tun da kana kasuwancinsa. To abu na gaba shine
Yau shi za mu sake muku bidiyo. Za mu na sake muku bidiyo namu duk sati, a sati sau 2 ko kuma sau 1. Ya danganta da yanayin lokaci da muke da shi, a soce kun san yanayin rayuwar yanzu ba lalle bane kana da lokaci sosai, amma kuma za mu yi kokari akalla a sati sau 2 za mu sake ranar Laraba da Lahadi. Idan ba mu sake Laraba ba za mu sake Lahadi. Wannan su ne ranakun da za mu na sake bidiyo mu insha Allah. To tambayoyi da amsa, idan da akwai wanda yake da tambayoyi ko kuma amsa zai iya rubuta mana a comment section namu. Idan kana gani daga YouTube ne za ka aje a comment section, idan kuma ta WhatsApp namu ne ba damuwa za ka rubuta tambayanka kuma za a baka amsa kai tsaye. Sai kuma alfarma da muke nema ku da Allah ku ba mu haɗin kanku, za mu kulle WhatsApp group namu domin ba ma so mu ga mutane idan mun fara lectures tambayoyi in, saboda mu samu tambayoyi da ansoshi kai ɗaya da lokacin questions and answer za mu buɗe group sai kowa ya ajiye tambayarsa. Da Allah ban da advert da sai dai rules and regulations sauran da ya kamata ku sani dai. To duka anan muka kawo ƙarshen abin nan namu. In kana da comments ka ajiye comment section, ku yi sharing ga sauran 'yan uwa saboda su ma su amfana. Ku yi liking idan bidiyon ya muku, idan bidiyon ya muku ku yi liking. Da akwai gyara kuma akwai kofin mabuɗe take domin karɓar gyararraki. Mun gode, mu ne naku har kullum Northern Nature, sai mun ƙara haɗuwa a sati na gaba.